cikin aljanna firdausi na da babban matsayi. Jannati da Yusuf duk wuya karku so marabewa. Sunai asali na littar ɗan adahun kuka yi tunawa, babu wanda zai ce baya yi ko kaɗan ya kan yi gwadawa. A ta zuciyar jariri wallahi so tana tarsawa, shi yasa ake masa take sarki wanda bai canjawa. Sai dai so yana da sufa da daɗi da kuma ganawa. Fidausiyar fara kyakkyawa wallahi kin yi ratan suna, kuma ƙiyinki ya sha ƙarya idan ya ce za ya kushe batuna. Kudura hankalinki kawai Firdausi don babu mai miki barna. Allah ne ya baki masoyi ɗan tara su gashi kuma ogana. Ku zama to kulawa da tuna kudin soyayyar ku ta hidorewa. Yusuf kai dace samun irin tahi nasara ce, ya ci da ni in tuye miki shi kai na kima zai iya maye dauce. Ya baki zuciya da kyauta ya ce mini ya wuce rance, ko da ba a aka ce ya bar ki Firdausi sai an yi masa surace. Yana son ki so mai karfi alkawari na sa zo ki rigewa na Firdausi. Jefo mai mashin so zuciyar sai soke shi, harbo mai bindigar soyayya ta same shago shi. Jefo mai mashin soyayya shi kuma ya tafe shi, inda ke ya nuna ke mace baki barin shi. Jannati da Yusuf duk wuya kar ku so marabewa. Alamin na ya ji mawaƙi kwanda ga lafazina, mai wakar masoya kunjini na irin aikina. Ana kira na yaƙi ai hakan babu canjin suna, kama da wani batawa ne na san kun fahimci batuna. Jannati da Yusuf fatan kai gare ku na yiwuwa. Na gode.